Hey, Tron. Abin da nake ji dangane da ke gaskiya ne. Ke ma kanki kin san rabu da ke yawa ne. Kowa ya ci da Nicolette a kanki zana ce jas ne. A kira ni majanuni masoyiya ta daidai ne. Zana miki garkuwa da kyawu da kwalliya. Kina da kyau da dariya, kin dace tarbiya. Zan zaman ki garkuwa da kyawu da kwalliya. Kina da kyau da dariya, ko da ma kin yi fishi. So bani yan mata zo mai soyayya. Yan mata zo bani, yan mata zo mai soyayya. Yan mata zo bani, yan mata zo mai soyayya. Yan mata zo bani, yan mata zo mai soyayya. Yan mata. Na baki yarda so da ke kadai zanayi a duniyar nan, ke ce kadai na ke ra'ayi. Zo ke bani, zo ke bani, ki kala yan sa'idan mu. Zana biki, zana baki, soyayya ya zama bai mu. Babu wani yanayi da zai zo da ya da ke, koda da yan kidnappers zan iso inda kike yi. Zana miki garkuwa da kyawu da kwalliya.